يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. Insha Allah a taƙaice zan yi bayani ne dangane da muhimmancin hijabi. Hijabi yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar mu sisters. Insha Allah daga ni yar uwarku Sabira Ahmad daga YouTube channel ɗinmu sister hijabi mutuncin sisters. Insha Allah hijabi yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar mu, amma yanzu ba abin da muke wasa da shi kamar hijabi. Haba yar uwa, a tunaninki sai kin yi shigar da za ta bayyana jikinki za ki samu mijin aure? Sam, wannan ba haka ba ne wallahi. Kina yaudaran kanki ne ta hanyoyin da za ki watsar da mutuncinki ki ɓata rayuwarki. Haka lamarin yake ta fuskantar hijabi. Hijabin zahiri shine manyan kaya da mace take sakawa domin su lulluɓe mata dukkan ɓangarorin jikinta, tun daga kai har ƙasa. Nakan ji wasu suna cewa to idan ka sanya manyan kaya ta yaya ne za a bambance budurwa ko matar aure? To don kin sa babban hijabi bai zama lallai cewa na matan aure bane ko kuma 'yan mata. Duk hijabi sunansa hijabi, ba wai wannan na matan aure a'a. To shigar da muke mu 'yan mata za ki ga hijabi ne ƙarami, shaf ɗin jikin rigan ya fita, shaf ɗin jikinki ya nuna shaf ɗin jikinki dai. To a lokacin kuma da kike fitowa gari, samarin banza za su iya tunkarar ki da cewa ai wace bata kama kanta ba, menene, amma kuma ke a ganin ki wayewa ne. To wannan ba shi bane wayewa. Ki sa rigar da ba za ta nuna jikinki ba. Matuƙar kika sa rigar da ba za ta nuna jikinki ba, za ki iya rolling ɗin gyale ne ma ki fito ki zo wuri rigar jikinki ya zama na babu shaf. To insha Allah da yake dai babu lokaci zan yi abun ne a gurguje haka. Sannan yar uwa, hakan ba shi da wani matuƙar amfani ki bayyana surar jikinki a cikin mutane. Wallahi wannan kawai huɗubar sheɗan ne yake miki huɗuba da ke sa hijabi ƙarami anyhow ki fita ko ina da sunan wai ke kin yi ado za ki nuna kanki ke waye ne. Mutane kina so su yi koyi da ke, to a lokacin da ya kamata mutane su yi koyi da ke za ki shiga ne ta kamala, ba wai ki nuna tsarecin ki duk ɗaya da ba shaf ɗin jikinki ya fito kin shigo cikin mutane. To gaskiya haka yana da matuƙar kuskure. Ni koyi da Umma Zina. Umma tana sa himar ne har ƙasa, ba wai tana sa hijabi wani iya ne ta fito wurin program ba, a'a. Ya kamata mu yi koyi da Umma duk shigar da za mu yi koyi da Umma Zina. Tana sanya hijabi ne har ƙasa, ta sa safar hannu, ta sa safar ƙafa. Still inda hali ma Umma hijabi biyu nake yawan ganin ta a program da shi, kuma wannan confirm ne Umma tana sa, ba wai iya gani na bane, saboda duk wanda suka zauna da Umma sun sani ba ta zama babu hijabi. Amma mu wai muna koyi da ita kuma ba ma koyi da ɗabi'unta wurin sanya hijabi. Gaskiya hakan yana da matuƙar kuskure a rayuwar mu. Ya kamata mu gyara, mu yi koyi. Tarbiyyar da Abba ya bamu da Umma ya bamu ya zama yana da tasiri a kanmu. Sannan idan kika yi shi sanya hijabi, shi umarnin Allah ta'ala ne, ba wai umarnin mu ba ko kuma ra'ayin mu ko kuma kina cewa wai Sayyid ne zai ce a sa. To ba shi bane, umarnin Allah ta'ala ne da ya faɗa shi, kuma Sayyid ya zo ya buɗe mana abin a haske muke ganin sa, ba wai a duhu ba. Idan muka matsa gaba kuwa za mu ga cewa ayyuka da ɗabi'un su suke bayyana nutsuwarta. To kin ga wurin ayyuka da ɗabi'unki ma ya kamata mutum ya gyara ne, ba wai ya bar su sakaka. Idan kin sanya hijabi ya zamana
kina da nutsuwa, kina da ɗabi'u masu kyau, kin iya mu'amala a zamantakewa tsakanin yau da gobe. Kullum dai haka cikin mutane kin shigo ba wai ki ta yaya baki kin a'a wani kaza a'a, ki san irin maganar da ya kamata ki yi a cikin mutane. Ba wai kowa kika ga anyhow tun daga nesa kin ɗaga mara hannu kin yi mara a'a. Ya iso wurin ki a wance sannu da zuwa ina wuni ina gajiya, kin ga wani ne ma brothers a wane ya in kaza ya gajiya lafiya ƙalau an yi an wuce wurin ba ki tsaya ki ta yayar baki, ki tsaya ki ta yayar baki kamar wata wannan ba. Mu dai wallahi addinin mu musulunci addini ne da ya koya mana kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye wanda ya kamata a zamanin mun yi koyi da shi. Muna kirarin kanmu mu Zainabawa ne, ba ma sanya hijabi yanda ya dace. Muna kirarin kanmu mu muna koyi da Umma Zina, ba ma sanya hijabi yanda ya dace. Gaskiya akwai babban ƙalubale a gabanmu babba da ya kamata mu yi gyara, mu san me ya kamata mu yi a nan wurin. Sayyida Zainab ta sanya hijabi kuma muna cewa mu Zainabawa ne. Mu Zainabawa ne, to ya kamata mu yi koyi da Umma Zina, mu yi koyi da Sayyida Zainab, mu yi koyi da Sayyida Zahra, uwarmu ma gaba ɗaya kenan. Insha Allahu wannan ne a taƙaice daga ni 'yar uwarku Sabira Ahmad. Sai mun haɗu a karo na biyu. A yi haƙuri da abin da aka ji dan ni ma ɗaliba ce ba wai malama ba. Insha Allahu sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.